gashi nan za ku gani na samu data na 100 MB yana tafiya, gashi nan za ku gani yayi connecting data na yana tafiya. So gashi nan kuna gani. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Nasir Online Hausa TV. So idan kai sabon zuwa ne ka daure ka danna mana subscribe, ka taɓa ƙararrawa ka mana like. So a yau zan mana bidiyo ne akan yadda zaka samu 100 MB a layinka na MTN. So abu na farko da zaka yi, zaka shiga Play Store naka. So idan kana da wayan Android kenan, bayan ka shiga cikin Play Store naka sai ka searching din Stack VPN. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya nuno min Stack VPN. So kamar yadda kuke gani, in kana da shi zai nuna ma ka yi update, in kuma baka da shi zai nuna ma yadda za ka yi downloading. So ni zan yi update ne. So kamar yadda kuke gani bari in yi update nawa. Sorry, network ne. So kamar yadda kuke gani yana yin update. Yawwa, so ya kusa gamawa ma, yawwa. So yana yin installing. So baya gama installing kenan. So kamar yadda kuke gani bayan ya gama installing zai nuna ma fuska kamar haka, sai kai open nasa. Yawwa, so bayan ka bude sai ka dan jira yayi searching. So bayan yayi searching ya nuno ma fuska kamar haka, nan yanda kake gani haka zaka basa auto service. So sai ka zo nan kuma ka taba, sai ka zaɓi kai ƙasa ka je wajen MTN. So bari mu duba MTN. Okay, sorry, ina ga mu wuce shi ma. So gashi nan kamar yadda kuke gani MTN 100 MB. So bari mu mayar zuwa layin mu na MTN SIM1. So kamar yadda kuke gani mun mayar da shi zuwa SIM1 layin mu na MTN. Yawwa, to kamar yadda kuke gani bayan ka mai da shi, in ba MTN yake ba, so sai ka danna nan da aka rubuta connecting din nan. So kana dannawa za ka gani ya fara tafiya. So bari mu cancel din wannan tallan. So kamar yadda kuke gani za ku ga cewa data na ya fara tafiya, wato sun fara bani data kenan. So idan layuka biyu ma kake da shi, haka zaka samu wannan data 100 MB din nan. So haka zaka samu. So kamar yadda kuke gani bari in shiga ko YouTube ne mu ga. So kun gani ya bude min. So kun gani ba. So kamar yadda kuke gani, in ka cinye wannan ma, in wannan ya kare ma, idan kana da wani layi zaka iya sawa domin ka samu. So mun gode a daure a danna mana subscribe, a mana liking a wannan bidiyon idan ya burge ku. Mun gode, a haɗa shiri na gaba.